tsira tare, ahbabu muke kira. Mu gudu tare mu tsira tare, ahbabu muke kira. Mu gudu tare mu tsira tare, ahbabu muke kira. da fari Allah Ubangiji ka bani dama da agaji, in tsara baitin gahar aji, ilahi dan daha alhaji, ka samu gane aji aji, ahbabu muke kira. Gudu tare mu tsira tare, ahbabu muke kira. Rabbi salatin ka daddada ga shugaba ba harin nada, yawan shiru har da ma faɗa ga annabin mu ka jaddada, ka sada alai na shimfiɗa da duk sahabban sa tattara. Shehanaina a hankali Abul Abbas da Jiyali, Barhama Gausu Adali da Zulma Arif na Munzali, Abul Futu yi jinin Ali, gare ku na zo ina bara. Gudu tare mu tsira tare, ahbabu muke kira. Mula ya sidu farin uba, baba ka ja mu muje gaba, ka ja mu je mu shugaba, baba gaba da ja gaba, lamunin ka na shugaba ya kansa kamai ta kira. Salam alaiki da tambura, na zo gare ki mu hira. Salut ga faɗi mazahara, isa da girma a tattara, idan ku ne duka sutura, batula ni da na ankara. Gudu tare mu tsira tare, ahbabu muke kira. Da kaji na doka tambura, ka tabbatar na yi mara, zan waƙe abba ga zahara, rasulu da hashagira, ko kuma an nemi warwara kan abin da muke kira. Mu jinjinawa abul bashar, mu jinjinawa abul bashar, gwanin da ya zama fitilar silar sanin rabu a kabar, bai da kini rabu to gagar, abinda kullum muke kira. Gudu tare mu tsira tare, ahbabu muke kira. Rasulu taka adai Rasulu taka adai, wallahi komai fa sai da kai, a barka an bar ilahi dai, ba ni na ce ba ku ji ni dai, ilahi ne ya kai gira. Salam alaikum assalam, salam alaikum assalam, na zo da wasu yan kalam, ku bani tayin fako kaɗan, in yi tuni a cikin salam, mu gudu tare mu ankara. Mu gudu tare mu tsira tare, ahbabu muke kira. Dan Allah dangi ku zo ku ji, a zahiri kar da mu gaji, ku shaida zagi kada mu ji, mu dinga yi don Ubangiji, a ko'ina kar mu da gaji, a ko'ina mu yi ta ɗan mara. Mu gudu tare akan gadar, mu tsira tare akan gadar, mu gane jirgi na albashar, tsira guda ɗaya a mashar, a ko'ina an kaji kakar, wallahi ka guji sutura. Mu gudu tare mu tsira tare, ahbabu muke kira. Mu gane nufi na ahaba, mu cire son zuciyar muka, mu gane ƙibla mu bi ta tsa, mu daina gaba dukan muka, ba a ko'ina bincika tsatsa, batun da kullum muke kira. Girma guda ɗaya ne duka, yi samu kamai da haka, da daraja martaba duka, da duk buwaya na ce haka, a ɗaya ne duka ɗaukaka, baban batula mu hira. Gudu tare mu tsira tare, ahbabu muke kira. Mu kyale rudu na duniya da kyalkyalin ta
tsira gaba daya mu kama hanya ta shirya sabida kar da mu sha wuya da ni da kai duka tafiya mu kama abba ga zahara da ni da kai zo muke tare zarge-zarge mu warware karya da zamba muke tare gabar tsakani mu warware dan Allah dangi mu cire rasul haka yake kira gudu tare mu tsira tare ahbabu muke kira rasulu ya ce da mu duka zagin musulmi ba hallaka amma a yau kuma mun shika mun manta layi na warraka tini nake mana to duka maza da mata mu ankara faɗin rasulu ku zo ku ji da rabu Allah Ubangiji abinda ka so wa kanka ji ka so wa ɗan uwanka ji amma a yau kuma sai ka ji shari gare sa muke kira gudu tare mu tsira tare ahbabu muke kira dan Allah dangi mu waiwaya mu gane hanya ta shirya sabo gare mu na ɗan biya yara da manya na sunkuya mu daina gaba gaba daya maza da mata mu ankara tuni nake manna duka ka mu buɗe kunne ku ji nitsa haƙƙin musulmi akan mu akan mu ne duka to ta tsawanin hadisin guda cicu akan sa mu yi ɗan mara gudu tare mu tsira tare ahbabu muke kira hamdan kasiran ilahana tsare ni shari a koyina tahir nasidi a koyina nabiyu ainin muradina baba ga faɗi mazahara baba ga faɗi mazahara